Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Yan uwa da abokan arziki, barkamu da sake haɗuwa cikin bidiyon mu kashi na uku, wanda shine bidiyo na ƙarshe insha Allah. Wannan nake bayani akan wannan application mai suna Palmpay. So a yau na so nuna yanda za ka yi withdraw ɗin kuɗi, sannan kuma da yadda za ka sa kuɗi cikin account ɗin, da kuma 'yan sauran ƙananan bayanan da za su biyo baya. Da farko dai da za ka yi withdraw kuɗi shine, da yake ni na riga na yi withdraw kuɗi, abin da ya rage naira 120 da naira 125. to in kuka diba nan gashi an sa withdraw. Da ka shiga withdraw zai ce ka sa amount inda ka son kai withdraw. Misali ya zai ce 125 ne, tunda ko nawa ma yana withdraw. Sai in ce to yanzu ina son yin withdraw din naira 100 zuwa bank account ina, sai in danna misali haka naira 100, sai in danna next. Kun ga bankin da nake amfani da shi, misali ina amfani da First Bank da kuma Access Bank da Yamma. Idan kana son kuma ka sa wani sabon account ɗinka, za ka danna nan use new bank account. Bayan ka sa haka sai ka sa account number. Misali da farko nan sama za ka sa select bank ɗin, sai ka yi haka. Ga sunan bankuna nan, sai ka zaɓi wanda yake Jaiz Bank, Keystone Bank, sai ka dibi wanda yake bankin ka. Misali bari mu ɗauki misali in ce Eco Bank. To in na ce haka sai misali in sa lamba 1 2 3. Misali in ce wanga shine account number ɗina. To in na yi haka sai ka sa pin. Da ka sa pin zai nuna maka yan sunan da kake so, shine sai ka yi confirming kawai. Wannan hanya da ita za ka bi wajen ka riga da nasa account ɗinka, za ka je wajen shi kawai ka taɓa shi. Yawa sai abu na gaba kuma, idan kana so ka sa kuɗi ciki, za ka danna nan pound ɗin na haka. Bayan ka danna haka nan pound from bank card and account, sai ka sa daga misali in kana da katin ATM misali, sai ka sa select payment methods. Sai ka sa in kana da ATM ne, sai ka nuna use new bank card, sai ka sa katin ATM, nan ka sa kwanan wata, nan ka sa CVV lambobi uku da suke bayan ATM din nan. Da ka sa sai ka tafi zuwa, za su turo maka da alert za a cire kudin ka da number account ɗin. Ka yadda sai ka sa lambobi nan, shikenan sai a cire kudin. Shikenan ka sa kudi a wallet ɗinka. In kuma ba haka nan ba, za ka iya sa ga agent ɗinsu, suna da agent in ka kai musu kuɗi za a tura maka. Amma abu mafi muhimmanci ka sani account number ɗin da za ka iya tura. Misali in kana son kai amfani da USSD ko kuma ka yi transfer da wani app na wani bankin ka haka, abin da za ka yi kawai, za ka je ka shiga wajen transfer. Bayan ka sa transfer, sai ka sa ainihin lambar wayar da ka yi rijistar wannan application din. Misali ina yi rijista da namba na Airtel ne haka. To sai ka je ka sa wannan namba naka matsayin account number, ka cire 0. Misali ga ainihin lambar waya na nan, to sai ka cire 0 farko. In ka cire 0 farko, sai ka sa bakin misali 9079894979, sai ka sa. In ka sa za su nuna maka ka zaɓi banki, sai ka duba cikin wayannan sunayen bankuna ɗin, za ka ga Palmpay. In ba ka gane ba, to za ka ga ƙasa bayan an sa irin su First Bank kaza da sauran can ƙasa, za ka ga an sa waza financial ko wasu abubuwan rubutu. Sai ka shiga ciki. Bayan ka shiga ciki, shikenan sai ka sa, in ka ga Palmpay din sai ka sa ka zaɓa, za ka ga ainihin sunanka ya hito. In shi ne, shikenan kawai sai ka yi confirming ka tura. Shi ma ya fi hanya mafi sauki. In kana so ka yi transfer
da kayi haka nan bayan kuɗin sun shiga sai ka dawo za ka ga kuɗin ka sun dawo, shikenan ka samu. Sannan sai abu na gaba, games ɗin nan da na ɗan taɓa bayanin su a can farko, yana da kyau ya zama in kana rinka samun su ta hanyar abubuwa ne da dama, ayyuka da dama da za ka yi da wannan application ɗin. To misali yanzu ina da adding friend, ina da wasu coupons games 200 sai yin claiming din su haka, kun ga sun karu yanzu ina da 8,750. to in suka kai 50,000 to zan iya converting din su zuwa kuɗi naira 500 haka. Coupons din nan kuma abin da ya kamata a lura, duka kuɗaɗen nan ga sunan naira 60, naira 50, naira 10, naira kaza kaza, ba za su ciru ba gaba ɗaya misali lokaci guda. Dole in kana son kai amfani da su, misali yanzu gashi nan wannan naira 60 ne, don ina so in yi amfani da su na danna misali na danna use din nan haka. To sai in sa misali tun da can naira 60 ina so in sai katin naira 100, sai in sa misali next, ga number na cin okay, wannan number din misali number na ne yana nake so in tura ma, wannan kuma nambobi, in kuma kana so ka tura ma wani katin kuma yana cikin nambobin ka, za ka danna nan kawai, in ka danna ka dan jira kaɗan sai ka danna nan wannan alfanta, to ga nambobin wayan ka, wanda za ka tura mu sai ka zaɓi number ce kawai ka tura mu. In kuma ainihin number ka so ka tura ma wanda ka yi register da ita haka ma yana haka ta masa na ita haka, shikenan ka dan naira 100 in 100 ba mai. To amma in dai har naira 100 za ka sai, to abinda za su cire kaga gashi nan za su cire naira 10 kuma ga yana na ƙasa, to cikin coupon to use naira 10 kawai za a cire, ainihin kuɗin ka sai a yi amfani da naira 90, ma'ana 10% aka cirewa. Duk katin da ka sai za a rika cire 10% na coupons ɗin ka, kaga wannan shi zai rage maka sauki. Duk katin misali katin naira 100 za su sayar ma da shi akan naira 90 kenan. Sannan akwai wata hanya kuma ta gaba nan inda aka sa group discount din nan, in ka shiga ciki kana son ka sai data ko ka sai airtime, to gashi nan kati in za ka sai kati na naira 100 to za ka biya naira 70 kawai, su za su sai su maka shi 30% za a cire maka. Misali katin naira 100 to a naira 70 za a sai su maka shi, katin 200 za a sai su maka akan naira 160. to ga nan dai haka da yana da sauki sosai. Misali kana son ka sai ka danna file, sai ka sa yan wagga number ka son ka tura ma, kuma wata ta sai ka zo nan kai create account daga ƙasa, sannan ka sai shi kenan kawai kuɗin za su yi. To wannan dai shine abu mafi sauki. In kana son ya zama wannan bidiyo shine na ƙarshe, ga wajen baitin din wajen caca ne haka, bai da wani amfani, sai ka yi tabbatun shi. Lucky money sunan na ƙasa kuma shi ma duk kamar wata games ta haka, amma ita duka bai kamata, in dai kana so ka cire kuɗinka na games to duk wayan gai sai ya zama karka buga su, don kana yi za a rikto cikin wayancan kuɗi za a rika ci, za ka ga suna rage. Kaga sunan ga naira 10 wayan da za ka yi su converting din games kenan. Misali in ka danna tsakiya haka, in kana da wannan zai rinka yawo haka, shi kenan da inda ya tsaya za su baka. Wannan dai shi ne a takaice da sai wani lokaci kuma insha Allah. Kar a manta wanda bai danna mana subscribe ba ya dan daure ya danna mana subscribe, wanda kuma ya danna mana subscribe shi kenan ba bukatar kuma ya ƙara dannawa.
wani mutum yana da tambaya, akwai namba na da zan sa a description da WhatsApp group link, ko kuma ka yi comment a bidiyon nan ka yi tambaya ka, insha Allah an sani za a baka ansa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen Mustapha TV.